Barkanku da zuwa tashar autan BBC Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fari dai sunana Amina Fulani wacce kuka sani. To a yau dai zamu tattauna ne akan batun mu cewa da Amutu Abarka da Tarbiyya da kuma Amutu Abarka da miliyan 5 wanne ka fi so. To jama'a ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna autan BBC Online TV. Mun gode masu kallon mu. Autan BBC Online TV. Da Amutu a bar maka Tarbiyya da kuma Amutu a bar maka miliyan 5 wanne ka fi so? To gaskiya ni dai gwara Amutu a ban min miliyan 5. No. Wanda kai Amutu a bar maka miliyan 5 akan Tarbiyya? Wallahi gwara Amutu a ban min miliyan 5 a haɗa min ma da kare 10. Wallahi Allah. To masu kallon mu kun dai ji shi abin da yace. Shi ya gwamnati a mutun nan abin masa miliyan 5. Inda ƙari ma ƙara mai da me maka ci? Da karo guda 10. Da Amutu a bar maka Tarbiyya da kuma Amutu a baka miliyan 5. Wanne ka fi bukata? A wanda Amutu a ban min miliyan 5 din nan. Kin ga goban na zan yi shaye-shaye. Au kai ba ka da burin Amutu a bar maka Tarbiyya ai ka gyaru ko? Wai wanda kudin nan su ma suna jama mutum. Wallahi. Caka kai za ka shaye-shaye fa. Ya kiyaga. Kodumowa ina da abokanai. Amma dai da Tarbiyyar ma za ka kare da ita kai kodumo. Ko Tarbiyya ina da ita yanzu kuɗi nake bukata. Da Amutu a bar maka Tarbiyya da Amutu kuma a bar maka miliyan 5 wanne ka fi so? Miliyan 5 kike ce. To zamanin nan diga ban miliyan 5 Tarbiyyar da can. Yanzu kai ka fi son miliyan 5 din kenan. To daman duk wanda ya gani a wuta daman ai an wuta ne wanda gina aljanna ya dama dan aljanna ban miliyan 5 ta. Amma baka tunanin Tarbiyya sai ta fi akan miliyan 5 din. Oh no. Miliyan 5 din dai ni ne dar. To masu kallon mu kun dai ci me yace. Shi kam ya fi bukatar miliyan 5 akan wannan Tarbiyya. To mun gode malam. Da Amutu a ban maka miliyan 5 da kuma Amutu a ban maka Tarbiyya wanne ka fi bukata? To ai faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ma cewa idan da ka tara wa ɗanka tarin dirhami gwara ka mutu ka bawa ɗanka tarbiyya. Allahu akbar ashek. Gaskiya mun gode inda abin da ka faɗa a zahiri ne a zuciyarka zan so masu kallon mu ma su yi amfani da wannan damar da kuma faɗa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Haka yake saboda ko ni yanzu da babana ya ban mun kuɗi wallahi azimu gwara ya bani tarbiyya kuma alhamdulillah ya bani tarbiyya daidai to masha Allah mun gode da wannan faɗa ta Mun gode da kallon tashar autan BBC Online TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.